assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta. Da'iman sarki na kai kake ta kula ne, kai kake yin komai kai kake ta zuma ne, karfafe ni Allah da isar kaunai ne, ya ilahi kana ji kinsa ne kafirta. Rabbi kai salati ga sayyidil arwahi, in kayo koshi kun same lillahi, alihi ya Allah sa sahabullahi, rabbi sa da sharifai masana makusanta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, rabbi sa shehun nai masana makusanta, sa da shakti jani kunka ne da rabauta, sa da mai zakanya masu rarraba kyauta, sa da alƙaula hani da kai na wadata. Dole in gaishe ka ya mabuɗin Allah, masu samu a kullum sun rika daga Allah, sayyadi shehu nusa kai kadai ne kibla, sanni baban farha masake bayan kusanta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, assalamu alaika sanni manzan Allah, assalamu alaika sun rika daga Allah, assalamu alaika masu kwana sallah, assalamu alaika mai umar mai bila, assalamu alaika ya mabuɗin Allah, assalamu alaika ya habibin Allah, assalamu alaika ya masoyin Allah, assalamu alaika garkuwa bismillah, assalamu alaika mai fada abu Allah, assalamu alaika mai kira daga Allah, assalamu alaika sirka daga Allah, assalamu alaika ya hakikar Allah, assalamu alaika ni da kai ne kibla, assalamu alaika ni da kai na shagala, ya rasulillahi sake bani kusanta, ya rasulillahi sake bani kusanta. Ya na gasken gaske wa ya san asalinka, ya na karshen aike wa ya san karshenka, ya habibin Allah dole ne mu faɗe ka, duk wuya ji tsanani kinka ne kafirta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, kai kake aikowa kai ake kawo ma, daga kai komai ne ya fita an zo ma, ko ina kai ne dai zahiri na zo ma, za mu kare gunka zake ba mu kusanta. Annabin limamai wa ya san asalinka, annabin koyaushe wa ya san farkonka, annabin kai ne dai babati na saninka, assalamu alaika shugaban masarauta, assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, wa yake yin komai wa ya kawo komai, wa muke wa hidima kinka banin komai, kinka banin komai kai kadai ne komai, kai kake yin komai rasulu baban binta. Ayyukan da kake yi ba kai ne kai ba, gahi can kai jifa aka ce ba kai ba, bai isa da kamala mai cikakken haifa, bunka ne dacewa kinka ne kafirta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, can yana ta nishadi can yana jin daɗi, can yana ta tunanin yan uwa ba daɗi, ko ina ya juya ummati ke da faɗi, me ku baiwa mahi tuni fuskanta. Wai fa me kuka yi mai dukkanin al'umma, har da aljanna san sun suke kuma jama, ko ina na gane ba abu kuma cimma, mun fito da fitowar ka dole ne mu fahimta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, in ka dubi ilahi wa yake aininsa, inuwar Allahu da hane inuwar shi, shimfidar al'arshi ta zamo karkasa, wa ina arfan ne ku dawo ku fahimta. Inuwarsa ta sako wa ina ainin ne, asalin na kunshi wa ya gane shi ne, can ku ainin sana cikin ciki kuwa shi ne, ku fahimta shi ne babatun kaskanta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika kinka ne kafirta, mai gidana na ko zamo kwani mai rauni, mai gidana ko ya wuce ba kai ke bani, banda kai wane ne za ya fani sukuni, shugaban farko ne samuwar ka wadata. Rabbana ba dan ni ba dan cikar sama aiki, Rabbana dan sanda ya je gurin shabbaki, Rabbana lamun can in ziyarci ma'aiki,
dan isar maulana ki musa sufin koya. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika hakinka ne kafirta. Dan isar salifa sun si ƙara tsimani, dan isar sa sharu hamisu ka ƙara kula ni, dan isar sa shehu yusha'u ka bani, dan isar shehu hamma ƙara bani sukuni. Dan isar sa sharu an ta sake ƙara kula ni, dan isar shehu yunusa kai kaɗai ke bani. Ko ina na farka ku kuke ta kula ni, ko da yaushe ku ne kuke ta bani wadata. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika hakinka ne kafirta. Dan nake son hutu ba gajin gajiya ba, kana dawo in yi bai kansa gudu ba, dan sa girshe yi ke tsakara ban ba kaɗan ba, ya ilahi ka ƙaran dubu na kusanta. Rabbana dai roƙo sake ninka salati ko rasulillahi sirkallahu alihi ya Allah saka ciki sabati sanya dukkan ahbabu mafiya makusanta. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika hakinka ne kafirta. Mun saurari kasida daga bakin Sagir Idris wanda aka sai da shi karkashin jagorancin Maulanmu Murabbin Shehu Yunusa Koya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah. Assalamu alaika farin cikin musulunci, assalamu alaika hakinka ne kafirta.